أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ga duk wanda suke bibiyan channel namu da kan YouTube, musamman YouTube, sai TikTok da Facebook, da kuma wanda suke tuttuban mu ta WhatsApp, sai kuma number waya, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi a duk inda kowa yake a faɗin duniya, da musulmi da ma kirista gabaki daya. Alhamdulillah mun gode wa Allah, mun yi sallah cikin ƙoshin lafiya da fatan Allah ya maimaita mana, ya karba mana, kuma za mu shiga shekara ta musulunci insha Allah nan da kwanaki 10 masu zuwa. To shine nake so mana faɗakarwa dangane da sabon shekara da za a shiga. Babu shakka kowa yana buƙatan a ce a yanda yake wata shekara in ta zo ya samu ƙarin falala da daraja a cikin rayuwarsa, walau namiji ne ko na mace, tsoho ne ko tsohuwa, matashi ne ko kuma saurayi da budurwa. To shi yasa nace ya kamata in yi wannan bayani. Insha Allah shekara da zamu shiga muna kokarin mu ga mun faɗaɗa wannan cibiya ta mu ta mai Addua medicine, kaman muna so mu kai wannan namu zuwa kaman Kamaru ko da nan makwabtanmu Niger. Libya kan ba za mu ce bana ba saboda yadda muke akwai nisa kuma da yanayin zamantakewa. Za mu yi kokari mu ga mun samu mutane mun bude musu branch don yadda in ana buƙatar neman tallafi daga wannan cibiya za a same ta da cikin gaggawa. Kuma wani sa'an an ce zuwa da kai ya fi sako. Wani baya gane wa yanayin waya, sai dai ya ce ya fi so ya zo ku gane. To muna ba da shawara ga duk wanda suke da sha'awan wannan harka za su iya ɗaukar lambar wayar mu su tuntuɓe mu, da ma wanda suke kan harkan suna neman ƙara faɗaɗa kasuwancin za su iya neman mu domin mu dinga tura musu da magani su saka a shagonsu domin su samu abun ya bunƙasa. To alhamdulillah wannan kenan bayani a takaice ga almajiran 'yan uwana da kuma masu harka akan ba da harkar Islamic medicine da traditional medicine. Ina fatan an fahimta. To a maganar da zan yi kuma dangane da kisa-kisan da muka samu kwanan nan, kes yawanci na matsalan sanyin mara ga maza ko mata, mun samu cases da dama a kai. To har ga Allah mutane suna daukan maganin karfin maza don gamsar da iyali, suna aiki da shi yake ba su wannan matsala 100%. Halin sanyi ne, wato ma'ana infection in ji bature, shine yake damun mutane, su kuma sai suna amfani da maganin karfin maza domin su ga sun biya wa iyalansu bukata. Well, kuma gaskiya wannan kana cutar da kanka ne, kana amfani da karfinka na shekarun da za su zo ne, kai kuma ka zo kai amfani da shi a cikin lokaci kankani. Wani abu yana da matukar illa idan mutum ya yawaita yi. Kar ce ba wai babu kyau kwata-kwata ba, amma gaskiya yana da side effect in ji bature, yana cutar da jikin dan adam. To don haka akwai magani na musamman da muka fitar a wannan shekara za mu fara saida shi. To duk wanda suke bukata za su iya tuntubar mu, domin gaskiya abin da yake wasu a jikin mutum ya gagara gamsar da iyali ba kamar sanyin mara din da mace da namiji, sai kuma ba su wai na abu in ka riga ka rabu da su, to insha Allah za ka samu lafiyanka. Kuma sannan kowane namiji da yanayin kuzarinsa da yanayin yadda Allah ya halicce shi, karkace za ka yi abu kamar yadda wani ka yake yi. Da ma ai ba a ce a bayyana yanayin saduwa ba na zamantakewa, baya ma yadda za a yi ka sani, kawai naka za ka iya sani. Bai kamata a ce ka san da wani ba, wannan islamically babu inda ka ce a yi wannan binciken. Amma da yake zamani ya zo sai mu ce sai addu'a, don ana yawan samun kurakurai irin haka. Sannan cases na biyu da muka samu shine yawan karyewa. To kuma mun yi bincike mun ga yawanci ana samun wannan matsala na karaya ne dangane da abubuwan hawa. A gaskiya mutane da dama suna sakaci yanzu, suna ganin kamar kansu ya waye. Idan sun zo tsallaka kwalta ba sa lura, sannan idan sun zo abun hawa ba sa lura, idan za su ga abun hawa ba sa lura. Wannan abun shi kawo wannan causes na kare-karyen banza a faɗin duniya gabaki daya. Da akwai wasu wanda suka kira ni naga daga Niger, suna magana gashi sai ya tambaya me yasa. Don ga sai aka samu wanda ya kare yawanci shi ya jawo kansa. Me yasa na faɗi haka shine in zaka tare abun hawa ka tabbatar ka samu shoulder,
ka tsaya a gefe ka tare abun ka, kar ka tsaya akan junction ko kan kwana ka tare abun hawa. Masu mashin ne su za su tsaya, baka san waye zai biyo baya ya hau kanku ba. In mutum zai sauka yana sauri wai ba zai tsaya mai mashin ya tsaya ba, sai ga ya sauka kawai, to kusa a wani ba sai ga abu ya faru. To don haka muna samun irin wannan matsala. Ya kamata a matsayin ka na mutum, in ji bature zai ka zama vigilant, ka zama mai kula, ka kula da lafiyanka a koyaushe. Lokacin da aka kawo abun hawa ka yi addu'a, in ka sauka ka gode wa Allah, sannan ka zo hawa ya zama ka nutsu. Musamman mata na ga suna barin gelensu ko himar ɗinsu ki shiga wayan mashin ko kuma wani mota ya kama. Wannan cases din ma gaskiya an same shi. To insha Allah a wannan channel din da sauran kafafen yaɗa sadarwa ina ga zamu dinga fito da su ɗaya bayan ɗaya, muna yin bayani domin mu ga an samu lafiya da zaman lafiya na jikinmu da al'umma gabaki daya. Sannan abu na ƙarshe da zan yi bayar da sirri da ya karace yau na yi ta surutu, ban ba da sirri ba, zan ba da wannan muhimmin abu ne na sabuwar shekara. Tun kamin shekara ta fara ta kama ake yin wannan wurdi na suratul wadduha wallahi za saja ma da karbuka wa makala. In ka ɗauki wannan sura kana wurdinta, to insha Allah na shiga wata shekara za ka shiga cikin farin ciki. Son samu da tsakiyar dare za ka yi kai na filfilon kamata isar ba a kayyade ba da ita sura. Kana da fila raka abin biyu kana sallama da sura, sannan da rana ko da safe ko da daren ka ɗauki adadin da riga za ka iya. Amma ko wanda ake cire masa burji adadin samunsa, shi kuma sai da malaman burji sai su masa adadin sunan shi da na mahaifiya da adadin aikin shi, sai su gaya masa ga adadin da ya kamata ya dinga jan wannan wurdi ko da a sati ko wata. Wannan shine sirrin da zan iya baku a madadin wannan cibiya ta mu ta mai Addua Traditional and Islamic Medicine. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan za a yi amfani da abubuwan da muke sakewa, ba kawai a ji a yi awon gaba ba kamar yadda aka saba. Muna jin daɗi da irin fatan alkhairi da kuke mana a duk inda kuke a ƙasashe. Ba abin da za mu ce muku ma sai dai Allah ya biya muku bukatunku da namu gabaki daya. Sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba, walau bidiyo ko kuma za mu yi ƙoƙari mu yi koda voice ne ba a samu zama ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.